Sun fitar da sunayen 'yan wasan gaba na gefen hagu waɗanda su ne best wingers a shekarar 2025 ɗin da muke ciki. A lamba na 6 sai suka sa ɗan wasa Nico Williams na ƙungiyar Athletic Bilbao. Idan ka duba irin ƙwallo na ɗan wasa Nico Williams yayi, ina ji yayi ƙoƙari daga Euro, wasan da ya buga a Euro, ina ji daga inda ya fi samun suna ma kenan. Saboda ba mutane da dama bane ke kallon wasa Athletic Bilbao ballantana a san irin ƙwarewar da yake da shi. Amma to some extent ina ganin kamar yadda ake magana akan ɗan wasa Nico Williams ana dan overrating dinsa, gaskiya ana dan overrating dinsa. A lamba na 5 sai suka sa dan wasa Bakola na kungiyar PSG wanda asalin sa dan kasar Faransa ne. Shi ma Bakola idan ka duba irin wasan da yake bugawa, ni ba wai na cika kallon wasan kungiyar PSG bane, kula da cewa ba su ma nuna wasan a DSTV idan ba dai wasan Champions League bane za a yi, ba cika kallon dan wasan ba, amma ina tunani dan wasan ya cancanci kasancewa wannan list din. A lamba na 4 sai suka sa dan wasa Vinicius Junior. Vinicius zai dama ka san definitely ya kamata a ce ya kasance a ciki, amma inda za a samu musu shine a wani matsayi ya kamata dan wasa Vinicius Junior ya kasance a wannan list din. Shin ya cancanci ko kuma ya dace da suka saka shi a lamba na 4 ko bai dace ba? A lamba na 3 sai suka sa dan wasa Khavisha Kvaratskhelia na kungiyar PSG. Shi ma dan wasa Khavisha Kvaratskhelia duk da bana kallon wasan PSG, amma ina dan kallon wasu daga cikin highlight ɗinsa da kuma statistics ɗinsa, musamman shi gaskiya ya cancanci kasancewa wannan list din. A lamba na 2 sai suka sa dan wasa Rafinha. Dan wasa Rafinha idan ka duba shi ma gaskiya ya cancanci kasancewa a wannan list din, duk da cewa ba gefen shi ba kenan, amma kasancewar dan wasa Lamine Yamal a gefen dama shi yasa aka yi convert na dan wasa Rafinha ya koma gefen hagu. Amma kuma duk da haka, duk da cewa ba asalin inda ya fi iya bugawa ba kenan, idan ka duba irin contribution da ya bayar, ka duba irin kokari da yi da yasa har ake ganin cewa yana cikin 'yan wasan da suka cancanci su lashe kyautar Ballon d'Or. Amma yanzu tambayar shine, wani dan wasa ne kuke gani ya fi cancanta ya kasance a lamba na 1?